Dan wasan Croatia Luka Modric ya sanya hannu kan sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Luka Modric ya sanya hannu kan sabon kwantaragi da Real Madrid na tsawon shekara guda, wanda hakan ke nufin zai ci gaba da zama a ƙungiyar har nan da shekarar 2024. Dan wasan tsakiya na Croatia, wanda kwantaraginsa ya kamata ya kare a bana, an ta jin bayanan cewa yana shirin komawa gasar ƙwallon ƙafa ta Saudiya da ke buga gasar Saudi Pro League. Modric mai shekara 37 ya buga Real Madrid wasa 488, ya ci kofin La Liga 3 da Champions League 5 tun bayan komawarsa kungiyar daga Tottenham a shekarar 2012. A shekarar 2018, Luka Modric ya ci kyautar Ballon d'Or lokacin da kasarsa Croatia ta je wasan karshe a gasar cin kofin duniya. Bayan sanarwar da aka fitar akan sabon kwantaragin nasa a Real Madrid, Modric ya bi sauran 'yan wasa irin su Toni Kroos da Dani Ceballos da kuma Nacho Fernandes wajen tsawaita kwantaraginsu a kungiyar a bana, kuma har yanzu ana musu kallon manyan 'yan wasan kungiyar da ta lashe gasar zakarun turai guda 14. Ne dai Real Madrid ta ɗauki babban ɗan wasan tsakiya na Ingila daga Borussia Dortmund domin ƙarawa tsakiyar ta ƙarfi da kuma gogayya tsakanin 'yan wasan nata.